faruwa. Don haka na zartar da hukunci zan haɗa auren Basma da Nazma nan ba da daɗewa ba. Har yanzu dai kamar yadda aka yanke tuntuni Garzali ne zai zamo mijinta. Baya son jayayya da shi, don haka ya shiru kurun duk da hukuncin bai mishi daɗi ba. Karab Hamza ya amsa da faɗin, ya baka ce komai ba, to a yanzu zan rama abin da kai min. Wato kai ma kanka ka san Ubangiji ya kawo wa yaro na shiriya, shi yasa ka yi mukusko. To ni wallahi kaka ban amince ba, sai da ta je ta gama yawon ta zubar za a ce ya aure ta. Ranka ka ya ɓace sosai. Shikenan Hamza naji, sai juya ga sauran yaran nasa, na ba ku dama ko za ku amince ko in zaɓa wa Nazma miji ga ɗaya daga cikin yaranku ko kuwa kuma kuna bayan Hamzan. Sai kawo Yusuf ya numfasa, kaka inda a ce da ne mun sani za ka zaɓa mata miji kai tsaye cikin yaran nan, amma yanzu fasalo ya sauya, dole mu tuntuɓe su in akwai mai so sai ya yi magana. Da sauri Abubakar ya dube shi, idanun shi su yi jajir, ya dinga ƙoƙarin mai da ƙwallar da ke ƙoƙarin zubowa. Kaka ya ce, shi kenan na ba ku kwana 2. Ya kalli Abubakar, kada ka damu, rayuwa ce kaji, tashi ka je. Tuni magana ta cika gidan, duk sashen da ka shiga hira ake yi. Kusan mutum 6 cikin yaran sun amince da aurenta. Anas na ɗaya daga cikinsu, sai dai bai sami goyon baya daga Yusuf ba, su ma sauran duk ba su samu ba. Mahaifiyarsa Hauwa ta dinga kwankwasar kawo Yusuf da ya amince, ƙarshe abin ya zame musu rigima, ya kuma jama Anas kunne cewar muddin ya amince ba shi har abada, kuma sai ya tsine mishi. Sai dai duk da haka bai ji ɗar ba. To kowa ya samu labarin wannan kafiya ta Anas. Mahaifiyar Husna ta je ta same ta, ta dinga hure mata kunne, muddin kika amince ya aure ta zai goga miki ciwon kanjamau, in kuma ya kafe ki ce ya sake ki, haka kawai ke ba da yawo ba a goga miki ciwo. To da tana tausayin Nazman, tun da ta ji haka ta ɗora mata karan tsana. Da wannan aka cire wa sauran masu son taƙin abun da ƙyamatata, sai dai hakan bai sa sun tsane ta ba, gudun ciwon kawai suke yi, suna kuma tausayinta. To a kwana 2 rigima Anas da Husna suka dinga bugawa, har abin ya kai ga kaka da ƙyar ya sasanta su. A can gidan Abubakar kuwa yana zaune shi da Bilkisu, ya gama gaya mata duk abin da ya faru a gidan kaka. Bilkisu kuka ta saka, ya dinga lallashinta, ta fyace hanci. Nazma ta yi wa kanta babban tabu, abinda nake je mata kenan. Ba ta yi wa kanta tabu ba, wannan shine kaddara mu da ita, komai zai zama labari. Ke dai ki ci gaba da yi mata addu'a, insha Allahu maƙiyanta sai sun dawo ƙarƙashinta. Kada faruwa abubuwan nan su sanya ki ce za ki dawo tsangwamarta, kin ji ko? Ta ce, amma Abubakar a lallaba kaka ya basu da auren gidan nan mana, ko an yi ba za a ga da kyau ba. A ba zan ce wa kaka komai ba, albarkashi nake nema, na sani duk abin da ya faru haka Ubangiji ya hukunta mana. Nasma makale take jikin windo tana jin hirar baba, ji ta yi wani irin jiri na ɗibata, bata san sa da ta zube a ƙasa ba. Numfashi ta dinga yi sama-sama cikin kiran sunan Allah. Hakika ta tafka kuskure a rayuwarta, soyayyar Bambi ta cutar da ita. Me yasa ta amince da shi? Me yasa ya shigo cikin rayuwarta? Gaba ɗaya jikinta ya rikice, ta dinga wani irin kuka, hannayenta dafe da kirjinta. A haka umminta ta riske ta, da gudu ta rankwafa ta janyo ta jiki, tana kwalawa Abubakar kira wanda ke ƙoƙarin fita. Da gudu ya dawo kamar zai kifa, ya janye Nazma daga jikin Bilkisu. Farfita yake mata cikin kiran sunanta, idanunta a lumshe, ita kaɗai ta san abin da take ji. Ta dago hannu da ƙyar, tana taɓa fuskarsa. Baba, na zame muku matsala, baba ku yafe mun, ku daina damuwa da halin da nake ciki.
ba ni da muradin da ya wuce in mutu, sai dai fargaba ta ɗaya ta ya zan riske Ubangiji na, haƙƙinku ba zai banni ba. Na sani da zarar na mutu komai zai zama labari, za ku samu sukuni, rayuwarku za ta sauya, babu wadda za a danganta ku da ita a yi muku gori. Da sauri baba ya toshe mata baki, ki shiru, akwai waɗanda suka aikata abin da ya fi wannan kuma iyayensu da danginsu ba su guje su ba, ko me za ki zama muna tare da ki, ɗagota in fidda mota mu kai ta asibiti, ya ce wa Balkisu. Da ƙarfi ta ce, a'a ba ku kyale ne, amma abu guda nake so ka sani, wallahi babu mutumin da ya taɓa tallata. Ban san kowa ba, babu wanda ya sani, bombi bai raba ni da mutunci na ba. Ya tafi da ni ne kawai saboda wata manufa tasa, amma ba zan yafe mishi ba, shine silar duk wata matsala, ya cuce ni. Rushe da kuka. Naji za mu yi maganar, yanzu asibiti za mu je. Ba na son na yi jayayya da ku, babu abun da ke min ciwo, ina takaici 'yan uwana na kyamata. Bai sake tsayawa sauraron ta bai miƙe, motar sai fitar sannan ya dawo ciki, gaba ɗaya kinkime ta. Balkisu ta rufa musu baya. To don abin da ya kamata likita ya mata, ya gargaɗe su da su dinga kiyaye ta da faɗawa baƙin ciki da damuwa, ya rubuta musu magunguna, sai ta ɗan samu hutu kafin su koma gida. Fir ta ƙi shan magani, sai da ta ga hankalinsu ya tashi, muraran ta karɓa ta sha. A wannan daren daga baba har Balkisu ba su iya bacci ba, tausayin Nazma ya hana su sukuni. Washe gari da kansa ya sa Nazma a gaba, ya bata abinci, sannan ya yi shirin tafiya babban gida. To dukan su kaka ya gama jin ta bakinsu, ya ɗago kai cikin tashin hankali, ya dubi Abubakar, ya yi matukar bashi tausayi, ya ɗauke kai daga kallonsa, ya soma magana, fuskar shi kunshe da tashin hankali. A ce ina raye tun ban mutu ba har kun so mu raba kanku, shin so kuke yi bakin cikin ku ya kashe ni? Ba kwa so na mutu ina mai san barka da 'ya'yana? Ko da yake dama na sani tuntuni reni ya fara shiga tsakani, kamar yadda yaranku suka gama rena ni, to ku sani daga yau ba zan sake zartar da wani hukunci akan yaranku ba. Kai kuma Hanza, dama na daɗe da sanin duk wani abu da ke faruwa a gidan nan kai ne ke haifar da shi. Na tabbatar da cewa idan na bar duniya ba za ka iya riƙe gidan nan ba. Abubakar, na janye, ka yi haƙuri da wannan babbar jarabawar da ka gani cikin 'yan uwanka. Na tabbata alheri ne ke biye da rayuwar ku kai da yarka. Albarka ta za ta bibiye ka, domin kai ne kaɗai ka faranta min, kai ke min biyayya. Da ba kai da babu wani ɗa da zai yi min rana, da ba kai da na yi kuka. To Allah ya maka albarka, ko yanzu gashi albarka tana bibiyarka. Ga yadda kake ta samun ci gaban rayuwa. Na ba wa Nazma dama daga nan zuwa wata guda ta kawo wanda take so, amma banda wannan shedanin yaro. Babu wanda ya fi cancanta ya aure ta sai shi wannan yaro. Zainab, matar Baffa Hamza, ta faɗa. Kaka ya haɗa kai kurum. To a ɗaya ɓangaren suna zaune a sitting room, hira suke da Momi Amina, tana nuna mamakinta akan irin sauyin da Jamilata ta samu akan Muhsin. Sun yi matuƙar shagala har Alhaji Awwal ya shiga, yana faman sallama ba su ji ba. Kiran sunan Bombi da Muhsin da ya ji suna yi shi ya hana shi barin gurin. Ya samu guri ya laɓe ya ci gaba da sauraron su. Momi Amina ta yi dariya da shewa, an gaya miki boka da 'yan duba ƙarya ne? Ki duba ki ga kafiya irin ta Alhaji, amma yana ji yana gani in na shimfiɗa mishi abu ya fasan ba daidai ba ne, amma haka yake bi. Aiki ma bari, wannan Muhsin ɗin sai mun maida shi tamkar raƙumi da akala. Wancan ma da ya fi shi kafiya da taurin kai mun kawar da shi, balle wannan lawashin. Dama waccan banzar Aishar da ta mutu ita ce mai hana ruwa gudu, yanzu ko komai zai fi zuwan mana da sauki. To yanzu dai ga magani da boka ya bani, idan kika yi amfani da shi sai yadda muka yi da shi.
yadda za mu mallake shi, ko uban da ya haife shi ba zai juya shi kamar ke ba. Da zara an yi auren sai mu shiga neman hanya ta biyu, wato mu batar da shi. Kin ga kenan babu wasu yaya a gaban shi sai nawa mu ci duniyar mu da tsinki. Sai ta kalle ta da fuska cike da tsoro. Yaya Amina, kisa kuma? Kai, ba zan iya ba. Zan iya yin komai amma ban da kisa, ba zan iya ba. yaro ne, ba za ki taba ganewa ba, amma ki bari ki mallake shi. Da kanki za ki gano abin da nake nufi. Razana da fargaba, tsoro haɗi da baƙin mamaki cikin sanda Alhaji ya baya. A can bayan gida ya zauna ya haɗa uban gumi, zuciyarsa ce ke saƙa mishi abubuwa. Amina yaushe ta zama haka? Shin me yaransa suka rage shi da ita? Shin da wace irin mata ya dinga rayuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya dinga nanatawa. Ya miƙe ya shiga zariya, gaba ɗaya ya kasa sai ta kanshi. Wuyar shi ya zara cikin aljihu yana neman lambar Muhsin, sai dai duk layukan shi a kashe suke. To ko da ya koma ciki, momi Amina ta shigo. Duk da yadda ya dinga jin zuciyarsa tamkar ya tsinki igiyoyin aurensa, haka ya daure. To ta lura da yadda ya dinga daure mata fuska ta ishe shi da neman ba'asi. Ce mata ya kurin kanshi ne ke ciwo, ba zai iya ci gaba da zaman gidan ba. To ci gaba da ganin fuskar ta zai iya haifar da komai, tilas ya bar gidan. Da fitar shi Muhsin ya shigo gidan. Lokacin daga momi Amina har Jamila ba su nan, sai Rahama ya tarar zaune a falo tana wasa da katin ATM. Sai ta taso da gudu ta fada jikin shi, ya rungumo ta yana jin daɗin yadda yarinya ke ƙaunarsa. Ni ma ina son ku, amma me yasa mahaifiyarki ba ta ƙaunata ni da ƙanena? Ya faɗa a ransa. Ina kika samu wannan katin? Katin bombi ne wanda yake tara kuɗi a ciki, momi ta ɗauke mishi. Ita ma kullum sai ta samu kuɗi a ciki. Jiya ma anti Jamila ta samu kuɗi a ciki da yawa. Kai ma ka yi min kwafi na samu. Anta Jamila ce ta ce da ni kwafi ake zuwa ai. Haka ta dinga zuba kamar wacce aka tambaya. Gaba ɗaya dinga jin kanshi na juyawa. Ya runtse ido tare da kwantar da kai a jikin allon kujera. Yaya bacci kai? Ya tsinci muryar Rahama na kiransa. Ya dan bude ido. Je ki kawo min ruwa zan sha. Da sauri ta saka ATM din cikin aljihunsa, ko da ta dawo ta mance zancen ATM din, shi ma bai sake maganar ba, sai dai ya sanya a ran sai yanzu ne zai soma bincikensa. Kamar yadda Kabiru ya ce, ta hanyar Jamila zai iya gano gaskiyar lamari. To masu haro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da shawarwari, sharhi ko ra'ayoyinku a dandalinmu www